Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu Allah ya yi wa Sabuwa rasuwa ta cikin fim ɗin daɗin kowa. Ita dai wannan fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood cikin satin nan da ya gabata ta saki wani faifan bidiyo wanda ya tada hankalin al'umma matuƙa, inda wannan jaruma Kannywood ta fito tana neman taimako. Lalle ba ta da abincin da za ta ci, sannan kuma yaranta sun zama matasa ba su da sana'ar da za su yi, inda ta ce lalle inda take zama ma sai ta biya haya. To don haka tana neman taimako, ga kuma ciwo yana damunta. To sai dai irin wannan kalamai da ta fito ta yi amfani da su, da dama 'yan wannan masana'anta na Kannywood ba su ji daɗin wannan kalamai ba, inda suka fito suna zagin wannan mata suna la'antar ta. To amma kuma a ƙarshe sai a gane cewa lalle irin wannan maganganu da wannan baiwar Allah ta faɗa maganganu ne na gaskiya, wanda gashi kuma har yanzu ma an zo an samu sanar cewa lalle Allah ya yi mata rasuwa. Wanda kuma ko da wani lokaci dama idan mutum ya fito yana neman taimako sai ka ga jama'a ba za su taimake shi ba, sannan kuma in ya fito kafafen sada zumunta ya faɗi abin da ke damunsa sai ka ga wasu daga baya suna jin haushi. Kuma dole ne tunda mutum bai da shi ya fito kafafen sada zumunta ya faɗi abin da ke damunsa, tunda akwai jama'a da dama kamar yadda ake faɗa cewar lallai na Allah bai karewa. To wannan maganar gaskiya ne. Idan kai baka ɗauki taimako ka bashi ba, za ka ga wani ya ɗauka ya taimake shi, to kaga daga nan sai ya samu mafita. Tunda ko yanzu da dama akwai shari'o'in da za ka ga ba a kai su kotu ko gurin 'yan sanda, to kuma za ka kai su kotun ko kuma kai gurin 'yan sandan, to amma kuma a ƙarshe sai ga sai sun zalunce ka. To idan sun zalunce ka, idan ka fito da wannan magana a kafafen sada zumunta, za a ga akwai lauyoyi masu kare haƙƙin ɗan adam, wanda kuma a ƙarshe idan sun ji lallai zalunta ka aka yi, za ka ga sun tsaya sun yi bincike akan wannan abin da kake ƙorafin an zalunce ka. Duk wanda yake da hannu a cikin wanda ya zalunce ka sai ga a ƙarshe an kama shi, kuma a ƙarshe abin da kake buƙata na bi maka haƙƙinka sai ga an bi maka haƙƙinka. To amma idan aka ce yau za ka zauna, Allah ya kawo zamani wanda in ka fito ka faɗa ta sanadiyar kafafen sada zumuntan nan, lalle za ka ga an share ma kukanka. To idan ka shiru ka kai ne ka cuci kanka, tunda yanzu zuwan kafafen sada zumuntan nan akwai mutanenmu 'yan arewa wanda da daidai da naira 10 yau a waye gari za ka ga ba su da ita, amma sanadiyar wannan kafafen sada zumunta sun sayi motoci, sun sayi gidaje, wasu har Saudiya sun je, kai wasu ma sanadiyar wayannan kafafen sada zumunta har ƙasashen waje sun sha fita su je yawon bude ido kawai. Kuma duk ba wani abu ne ya kawo musu ba, harkan kafafen na sada zumunta shi ne ya kawo musu. Wasu kuma sanadiyar kafafen sada zumuntan nan ya yi sanadiyar sun ja ma kansu an yanke musu hukuncin kisa, wasu kuma hukuncin ɗaurin rai da rai. Domin ka san shi ɗan Najeriya ko da wani lokaci duk wani abu da ya riga ya zo sabo, to ƙoƙarin da yake lalle shi ne wannan abun ko mun kyansa ko mun ma'anarsa, Allah yake gurbata wannan abu ta inda zai dinga damfarar mutane, wanda sanadiyar haka wani lokaci sai ga asirin mutum ya tonu, an kama shi an halaka shi. Domin da kafafen sada zumunta ya zama ba ku manta ba, a kwanakin baya aka samu wasu irin bokayen nan, irin malaman tsubbu, inda yaudari wata yarinya a ƙarshe ta je inda yake ya kama wannan yarinyan ya kashe ta, wanda kuma daga baya asirin wannan boka ya tonu, wanda kuma aka kama shi, wanda ya zaka wannan boka yana gidan yari. To kaga me ya ja mushi wannan harka ce ta kafafen sada zumunta, mai hukuncin da ta zo ya bi da ita amfani ta yadda ta dace, yadda zai ci amfanin abun da shi da ƴaƴansa hajji ko kisa su amfana. To amma kuma shi bai wannan hikima ba, sai mai da abin hanyar zalunci, wanda kuma a ƙarshe kaga zalunci ya ƙare a kan shi, tunda yanzu an kama shi an tsare shi. Kuma ire-iren su sa da dama wanda za ka ga ko garkuwa suka yi da mutane ta wayan nan shi ne za su ƙoƙarin su kira su karɓi kuɗin fansa wajen iyalan wanda aka kama shi aka kashe shi, wanda kuma sanadiyar haka za ka ga idan an gaya ma jami'an tsaro sukan yi tarakin wani lokaci dama za ka samu ba asalin 'yan garkuwa ne ba, a'a wasu lokaci yara ne wanda za ka samu ma maƙotanka ne. Idan an yi wannan garkuwa sanadiyar haka sai ga an kama mutum, wanda kuma a ƙarshe shi ma asirinsa ya tono an tura shi gidan yari. To irin waɗannan misalan suna da dama, wanda duk sanadiyar kafafen sada zumunta mutanen nan suka shiga wayannan halaye. Wasu kuma sanadiyar kafafen sada zumunta kamar yadda na ga muku lalle sun samu arzikin taɓa sinanin za su same shi ba. To kaga ko da wani lokaci abin da ya fi kamata kamar yadda malaman addini lalle suke faɗakar da mu shine duk wani abu da kake hangen wannan abun fa in kayan shi har ga Allah abu ne wanda daga baya in asirin ka ya tono zai zo ja maka wulakanci, to lalle ka kiyaye wannan abun ka zauna lafiya. Lalle haka shine fi kamar yadda Hausawa suke cewa ko da wani lokaci zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To amma mafi yawanci mutane mu ba su gane cewa lalle zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, sai su riga sun yi aika wacce cewa lalle kwata-kwata ba za a iya gyara ta ba. To a lokacin da suke gane cewa lalle zaman lafiya fa ya fi zama ɗan sarki kamar yadda ake gaya musu. To amma kuma duk abin da aka ce lalle ka riga ka yi shi guri ya riga ƙure maka, abu ne wanda an ce yanzu ka gyara shi ba zai gyara a wurinka ba. To kaga ba ƙaramin kuskure ne ba, tun da wuri dama
kamar yadda ake maka wa'azi a kafafen sada zumunta idan ka zo gidanku a yi maka wa'azi sannan kuma a ko'ina ma in ta kama za ka iya jin wa'azi akan lalle gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba to amma mutanen mu sai su ɗauke shi sauke mu raba tun da yanzu da za ka je gidan ka ga irin mutanen mu da ake tarawa wanda kuma wani lokaci duk dalilin abin san duniya ne yake kawo su wannan guri inda za ka ga wani wuka zai ɗauka ya buga ma ɗan uwansa ya kashe shi domin ya karɓe mishi waya ko wata dukiya da yake da ita wani kuma za ka ga a kila kuɗi ne ka ɗauka ka bashi domin ya jari ya samu sana'a wanda zai tsira mutuncin kansa to amma kuma sai maka budurci inda zai haɗa baki da in daba turo a zuwa kashe ka wani kuma idan ma kwanan ka bai kare ka ba a ƙarshe wajen kashe ka din nan sai kai ka bi ƙarfin sa kai ka kama shi a ƙarshe ka mika ma jami'an tsaro daga nan sai a shiri shi tono domin ko a kwanakin baya an ga wani faifan bidiyo wata matar aure inda wani ya aure ta a matsayin bajaura ya dauki jari kimanin 500,000 ya taimaki wannan mata domin ta samu jari wanda ko da bayan mutuwarsa ƴaƴan ta haifa za ta ci gaba da kula da su amma kuma wannan mata da yake ba mata arziki ne ba a ƙarshe ta ɗauko hayan ɗan daba inda ta bashi magani ya sha wanda zai tashi bacci inda yan daban nan suka yunkuri su kashe wannan bawan Allah to amma kuma na kwana shi bai kare ba daga nan sai tashi wanda kuma a ƙarshe kai ta wajen yan sanda inda ta ce lalle kuɗi ne ɗauka kimanin 500,000 ya bata aro ita wannan kuɗi kuma ta riga ta lalata rabin wannan kuɗi ita kuma tana gani da a ce lalle ta zamna babu wannan kuɗi a ƙarshe mijin nan zai iya maka mata saki to ita kuma tana gani da su kai ta lalle wanda ta kashe shi kawai ta cinye wannan dukiya gaba ɗaya to kaga wannan ba ƙaramin cin amana ne ba tunda yanzu a ce matar da ka aure lalle bata rufa maka asiri ba kai ka rufa mata kuma tana ƙoƙarin lalle a ce ta tuna ma asiri to kaga wannan ba karamin matsala bane ba yanzu kaga da asirin ta ya tonu yanzu kaga da asirin ta ma bai tonu ba kaga yanzu ta kashe shi Allah ya rufa mata asiri kaga da shikenan ga wancan bashi da take bi yake binta ta cinye sannan kuma ga kisan kai kaga laifin ya zama biyu kenan ga cin amana na cewa lalle dan fatana matarsa ne ya yarda da ita 100% amma kuma ta zo ta mishi wannan mugunta wacce kuma irin wannan mugunta lalle ba karamin cin amana ce ba duk da yanzu mutanen mu dama da dama sun rayu akan cin amana mutane ƴan uwansu ko da wani lokaci duk abin da zaka fito ka gaya musu akan su da cin amana lalle ba ji ne suke yi ba dan Allah dan Annabi dan yau ne farkon zai kwanta tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar kararwa ka share din bidiyon nan kai like muna godiya sosai ga kun bidiyoyin da ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan muke samun labarin sabuwa ta daɗin kowa Allah ya mata rasuwa. Ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ashe duk wannan bidiyoyin da ta fito tana yi na neman taimako na bankwana take ta yi. La haulu wala quwwata illa billah. Allah ubangiji ya ji kanta Allah ya gafarta miki. Amma magana ta gaskiya shugabanninmu na masana'antar Kannywood tsakani ga Allah ba kwa taimako. Baiwar Allah nan ta fito ta amayar da abin da ke cikin ranta amma an kasa taimaka mata wata iriyar rayuwa ne wannan ko da yaushe mun fi gane mu rinka kyautar riya shugabanninmu na Kannywood in ba kyautar riya ba abin da suka iya wai sun koma 'yan siyasa su ma da dina ake yi suka tabbatar da kyamara tana kallon su ana duniya na kallon su yanzu zaka ga ana kyautar 500,000 miliyan 1 miliyan 2 amma ga inda zaka bada sadakata jariya wanda lada za ta bi ka har ranar tashin alkiyama kana samun lada ka taimaki majinyaci mara lafiya amma mutum har ya roki taimako a kasa taimaka mashi ba za ka taɓa neman taimako tsakaninka da mutum ya taimaka maka ba sai ya san cewa duniya za ta gani ta yaba mashi a san cewa ya yi kyauta don riya ba don Allah ba. Which kind of this bad life be this? Tsakani ga Allah akwai matsala a masana'antar nan ta Kannywood duk da cewa ba wai iya Kannywood ba ne gabaki ɗaya duniya haka aka koma ba a taimako don Allah. Amma baiwa Allah na yadda ta fito ta nemi taimako ya kamata a ce an taimaka mata duk da cewa lokacinta da yayi amma abin nan bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Haba. Mun kalli bidiyon Hajiya Sadiya na rashin lafiya da suka yi da Hassan Makeup. Hajiya Sadiya Allah ubangiji ya baki lafiya mun tausaya miki matuƙa. Allah ta'ala ya kubutar da ke da cikin wannan hali da ke ciki. Wanda suka yi ne taimaka miki Allah ya ba su ikon taimaka musu. Amma abin da nake so da yawa haka marasa lafiya ku dinga yin uzuri kuna neman ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai ko wasu daga cikin mu idan tallafin bai samu a wurin yan fim din ba sai ku fito ku sa kanku a media. Ina ganin kuna da 'ya'ya da sirkai da sauransu abin kamar da kunya a zo a ce an sa mahaifiyarka akan social media ko an sa mahaifinka a social media yana buƙatar neman taimako maybe 'ya'yanta ba za su ji daɗi ba ko sirkai da sauransu. Da yawa akwai wanda suke kira na in zo musu bidiyo suna cikin matsala sun ce a'a ku je ku tuntubi ƙungiyoyinmu na masana'antar shirya fina-finai. Idan ba a samu ci gaban nan ba to ku je gabatar da kokenku a social media.
lokacin Umminu aka kai wannan guramayan aka dinga zagi, wasu zagi yan fim din, wasu zagi ta, wasu abin nan da sauransu. To irin wannan abin da aka ce in dambo ya fa ba fa ya jan mai fa. Sannan kuma shi harkar fim tamkar labor ne da mai biya. Ma'ana ina so in nuna muku yadda ake harkar fim. Yan producers mun fi guda 1000 a Kannywood. Kowa idan kai masa aiki zai dauki gumin haƙƙinka ibaka. Idan kai aiki zai dauki gumin haƙƙinka ibaka. Yayin da babu aiki balle ka samu kuɗi a hannun nan producer ko director din nan, mutuna shi ma juyawa yake kuɗinsa, yana kuma da yan uwansa da bukatunsa da iyalinsa da komai da sauransu. To kai aiki ya sallame ka, to ai ganin dama su ce dauko ya taimake ka, sai a dinga cewa Kannywood ba ta abin. Ita fa Kannywood din nan fa ba mu da wani tallafi da ake samu a gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha wanda aka ce an ajiye asusu ne wannan na taimakawa jarumai in ba su da lafiya kuma bukata wanda suke cikin matsala. Yanzu idan ka duba misali mabukata nawa ne a cikin garinku da kasarku da garinku da unguwarku baki daya, ai suna da yawa. In ka ce kowa ka sashi a social media, kowa bukata fa yake fa, duk wanda aka bawa yana so. Amma irin a za a ce wai a'a fim a'a ba ta da lafiya ne isa ba za ta iya fim din nan ba, da wanda za su taimaka mata ya kamata a taimaka mata, musulma ce ko mutum ne kiristiya Hajiya Sadiya, ba ta da matsala da kowa a Kannywood. Amma matsala a dinga cewa in fim ba sa taimako, in fim ba sa kaza ba ma jin daɗin irin wannan abin gaskiya. Wallahi tallahi ba ma jin daɗin irin wannan abin. Wani abu ma ba sani za ka yi ba sai kawai ka tsinci dan uwanka a sashi a social media. Akwai wani mutumi da aka saka shi a social media ba tare da sanin yayansa ba, ƙarshe hashara aka dinga yi saboda an dauke shi an sashi a social media. Sai da na kirawo mai girma Nuhu na ce masa kaji halin da ake ciki, wane ya sa wa baban wane a social media, ya ce shi bai da ba. Sannan Nuhu mai girma MD ya kirawo wannan yaron ya ce ya sauke shi a social media. Matsalolin nan fa da yawa. Shi fa Kannywood ba sanin kwancewa ake ba, ita wannan ta yi karfi a Arewa 24, sannan kuma Arewa 24 su yi kamata a ce ma ki fara tuntuɓa da matsalar ki kafin Kannywood. Tun ina tunanin kin kai shekara 8 aka Kannywood ko 10, ko fina-finan ki kin yi karfi a Arewa 24. Sanin kuke kwanciyar da Arewa 24, kamata a ce kwantiragin ki shin a cikin kwantiragin din naku na Arewa 24 ana rubuta a ce in baka da lafiya a taimaka maka ko in ka mutu a baka fansho. Shi Kannywood ba fansho bane, na tabbata Kannywood ba fansho bane ba. Idan kai aiki ne a biya ka, idan ba aikin nan ba kuɗi a Kannywood, sai dai alkhairi da suke dan bayarwa hakan da suke dan raba abubuwan alkhairi da in mun kai korafi mun ce wani ba lafiya ko wani zai biki a taimaka masa, haka ake yin sa. Amma mutane da yawa sun kasa gane su ce yan fim ba sa taimaka yan fim. A cikin dangin ku akwai wanda kuma suna buƙatar taimakon ba ku taimaka musu din ba, kuma ba ka abin media ba. Shi fim din nan kowa faɗan fim din ne, kowa in ka sa kuɗin ka zama producer a yau zaka iya zama producer, a yau ka sa kuɗin ka zama producer. Director ne sai ka koya, jarumi sai ka koya, amma executive producer da producer akwai bambanci. Wannan executive producer wanda ba sai dan film zai iya executive producer ba, zai sa kuɗin sa ne ya film. To shi ake nufi da producer. Fa wannan kungiya wace a ce wai team ne kungiya da mu, a'a ga mu nan dai tare muke da su, amma ba sai kai wata 5 ma baka ganshi ba, sai dai a waya ko a group muna tare da su ba baki daya. To bidiyon nan ya zo guri da yawa dai ba mu ji daɗi ba gaskiya yan Kannywood. Duk wani mai matsala sai fara tuntubar yan uwansa yan Kannywood. Idan ba su taimaka maka ba sai ka zo media. Irin wannan abin uwa zubda mutuncin masana'antar ne da zubda mutuncin kanka da iyalinka da sarkanka da sauransu. Amma mara ta ban tausayi, matuƙa ta ban tausayi Hajiya Sadiya, kuma ubangiji Allah ya baki lafiya. Wanda suka ne taimaka mata dan Allah dan Annabi ku taimaka mata, saboda wanda taimaka wani Allah zai taimake shi. Abin da ya koro zo mai hada cikin wuta ya fi wutar zafi. Hassan kuma ya yi kokari da har ya taimake ta bata kuɗin mota ta zo zuwa gare su. Amma dan Allah Hassan za a iya tuntuɓar mu, duk wanda ya kawo irin wannan korafin a tuntuɓe mu a wannan lamba kamar haka 081 033 548. Bayan kai ma da duk wani wanda yake buƙatar wani tallafi akan bangaren yan fim din su ce suna da matsala kaza, a dinga tuntuɓar mu tukunna. Za mu je mu iya karfin mu a cikin group din mu na Kannywood. In abin ya fi karfi ne to sai ka zo a ɗora shi a media. Muna kuma godiya da haka. Allah ya baki lafiya Hajiya Sadiya, Allah ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya. Kannywood muna godiya.